Tashin hankali da ke ci gaba da kamari tsakanin Iran da Amurka ya sake daukar sabon salo bayan da rundunar juyin juhalin musulunci ta Iran wato IRGC ta sanar da harbi wani jirgin yakin Amurka maras matuki kirar MQ-1 da ta ce ya shiga yankin ruwan kasar domin gudanar da ayyukan leƙen asiri da ta da hankali. A cikin wata sanarwa da sashen hulɗa da jama'a na rundunar ya fitar, IRGC ta ce an gano jirgin ne da sanyin safiyar yau yayin da yake yunkurin shiga sararin ruwan Iran. Rundunar ta ce bayan gano jirgin jami'anta sun yi amfani da makamai masu linzami na zamani wajen harbo shi, kamin ya samu damar kammala aiki da aka ce ya shigo domin aiwatarwa. Kafafen yada labarai na Iran sun ruwaito cewa rundunar kariyar sararin samaniyan kasar ta jaddada cewa dukkan yankunan ruwan Iran na ƙarƙashin cikakken sa ido da kulawa, tare da gargaɗin cewa za a mayar da martani ga duk yunkurin keta hurumin ƙasar. Sanarwar ta kuma bayyana harin a matsayin wani yunkuri na tayar da zaune tsaye a yankin, tana mai cewa Iran ba za ta amince da duk wani abu da zai barazana ga tsaron nata. Sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoton, rundunar sojojin Amurka ta CENTCOM ba ta fitar da wani sanarwa kan martani a hukumance kan ikirarin da Iran ta yi na harbo jirgin ba. Masana harkokin tsaro na ganin wannan sabon lamari na iya ƙara tsananta takun saƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman a daidai lokacin da yankin gabas ta tsakiya ke fuskantar ƙarin rashin tabbas a fannin tsaro da siyasa. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBM International.